yawa Ali Jita na dawo karo na biyu wajenka. Ali Isa Jita ko? To na dawo karo na biyu. Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ku Ali Jita. Dan Allah da al'amuran da kuke yi da matar da kaje matar wani gwamnan ta taimake ka duk taimaka abubuwa. Dan Allah waye ya sa maka ido, waye zo ya tambaye ka wani abu. Ko kuma sanda kake yin al'amuranka dan Allah waye ya taba zuwa gurinka ya nemi wani abu a wajenka dan Allah haccin da ka taso kake al'amuranka. Wa ka taimaka? Na farko Ali Jita mai bunu a gindifa baya ne shine wai yake neman gudunmawar gobara, mai kashi wai a gindi shine shi yake wa mai tusa dariya. Kana bani mamaki Ali Jita a rayuwata ta duniya, ko in ce kuna bani mamaki na al'amarin rayuwa. Ba za ku tsaya akan al'amarin abin da ya shafe ku ba, sai al'amarin ku na wani. Ina ruwanka da tallan da nake na al'umma cewar a wayan musu da kai? Ina ruwanka? Kai ka sani ko kai ka samo mun hurɗar? Ko a gidanku ake bani kuɗin? Ko a gidanku nake cin abinci? Ko kuma ka damu da rayuwar iyali na? Ka taba kira na ka ce ya iyali na yake, ya rayuwa ta take? Ka taba tambaya ta? Me yasa kuke yin abu na rashin ilimi a rayuwa? Me yasa kuke yin abu na rashin tunani a rayuwar duniyar nan? Dan Allah dan Annabi Ali Jita. Har kake al'amuran ka ban taba zuwa gunka neman wani abu ba. To me yasa kuma za ku sa mun ido, ku sa mun jaraba da zalama da bala'i akan al'amurana? Ni wallahi rara ma mamaki yake bani, na rantse da Allah da Annabi da yake da ma yazo ma wai daga baya yake cewa a zo a yi wani tafiya a haɗa kai. Tunda duk abin da aka zo za a yi na haɗa kai sai kun lalata. Ba kwa ka al'umma ci gaba, kuma ba kwa son ci gaban al'umma. Ku yazo ya ce a zo a tafi a kungiyance a taimaki al'umma. Kuka zage saboda kin Allah kuka lalata tafiyar. Yanzu an zo ana yin wata tafiyar za a taimaki al'umma, ba kwa so dan bala'i da masifa. Kuma wannan wanda kuke wannan abin ya fi ku. Har ku mutu ku koma ga Allah, ba za ku yi abin da rarara yake na taimakon al'umma ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka jina ran tsema. Ya gina masallaci, ya gina al'umma, ya gina yan garin su. Da ka tashi fa a yan uwanka akwai wanda yake jin yunwa. Ali Jita ka tafi kallon bar Real Madari dan ka burge duniya. Ka tafi Real Madari ga yan uwanka suna cikin yunwa kuma aka ci madarin. Abin takaici, abin haushi. To billahi allazi la ilaha illa huwa Ali Jita, idan ba ku fita daga harkata ba da kai da dan kanzaginka. Nan fa ya fito idan duniya fa ya ce babansu ya ce in ya ƙara yin fim Allah ya isa. Amma kuma ya dawo ya ci gaba da yi. Iya wannan abin ma na rayuwar duniya za mu bakka da wannan kafin mu dawo magana ta biyu. Ku kiyaye ni ku fita hanya ta kai Ali Jita, dan ba girma ta kai ba. Bana neman komai a gunka Ali Zamarke.